There is a time when we should heed a certain cause, 'cause the world, it seems, is right in its line. 'Cause there's a chance for taking in needing our own lives. It seems we need nothing at all. I used to feel that I should give away my heart, and it shows that we are needing it there. farin ciki kasancewa a nan daga na ga dukkan kwazokin faru kuma musamman kun taru ne saboda wannan gayyata ba kun bane sanin wannan gayyata illa saboda abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya, musamman abin da yake faruwa a North su guraren da wuri da yake zamu kananan yara saboda su iyayensu sun kasance suna rubuwa a titi, masu kuɗi sun rasa gidajensu sun kasance suna zaune a cikin wani bangare a daji. Yara ƙanana 'yan mata sun koma karuwanci ba suna so waɗansu ana danne su ana haifin su. Bai kamata a ce dukan mu yi shiru zauna mu nuna kamar komai yana tafiya daidai don saboda wurinka ba matsala ba haka yana nuna wurin wani ba matsala. Waɗannan mutanen ba sun zaɓi irin wani rayuwa ne, kawai sun tsince kansu bayan da su. Ya kamata a ce mun tashi mu gyara, ya kamata a ce mun tashi mu nuna musu ba su kaɗai ne akwai mutanen da suka damu da su. Amma idan muka zauna muka ɗauke muna kallo kawai a news ne shiru, wannan in muna yin abun nan mai kamata ba. Wannan magana da nake ina magana ne ma ba dole sai ta Najeriya ba dole sai musulmi ko Kirista ba. Wannan magana ina magana da ɗan adam, kowa ya kamata ya ji wannan zafin da suke ji, suna shan wahala suna mutuwa, ya kamata mu tashi musamman musu wani abu. Amma ya kasance mun zauna kawai mu yi shiru muna nuna kamar komai ya tafi yana tafiya da wani abu da wannan shi na abin da sa ne tashi tabbatar mun ba su wani abu ko lokacin mu ne ko dukiyar mu ne ko wani abu ne mai muhimmanci mun tashi mun su. Wannan shi ne na za su da cewa mutane sun tsaya musu ba za mu bar wa gwamnati ba ne, mu ma ya kamata mu su wannan shi na abin da sa ne ba